Na san tuni da yawa cikin ku kun kalli fim ɗin Mijin Hajiya mai dogon zango na ɗaya kashi na ɗaya a YouTube channel mai suna Mijin Hajiya TV da ke manhajar YouTube. Kowa kuma da irin abin da ke sakawa a ransa, ma'ana kowa da fahimtarsa akan wannan fim. To ni ma ga tawa fahimtar da kallon da na yi wa wannan fim mai suna Mijin Hajiya. Kalmar Mijin Hajiya da kuma ganin zubin jaruman da ke cikin wannan fim tun daga wajen ɗaukarsa ya jefa ayar tambaya iri daban-daban cikin zukatan masu kallo. To kamar dai yadda muka kalli kashi na ɗaya, ma iya cewa jigon labarin wannan fim har yanzu bai kai ga fitowa fili ba, ganin yadda aka kulla zaren shirin cikin sarƙaƙiyar ƙwarewar rubutu da iya kasafta labarin fim. Sai dai abin da ido ka iya gani shine soyayya tsakanin Hajiya da mijinta Audi, ɗan ƙashin gwiwa da ta aura a matsayin mijinta, wanda har yanzu babu wanda ya san dalilin auren nata. Amma a juri zuwa rafi, in ji masu iya magana, a sannu za mu kawo muku cikakken sharhi kan jigon labarin daga yanzu zuwa ƙarshen zango na ɗaya. Gidan Hajiya kusan shine inda jigon labarin ya fi ƙarfi. Abin da ya fi ɗaukar hankali na a wannan gida bayan ita Hajiya da mijinta Audi shine zubin jaruman da aka yi a gidan, domin kuwa jarumai ne da ke da ƙwarewa da jajircewa, kuma waɗanda za mu iya cewa ludayinsu na kan dawo. Jarumi Tiwai Shaba fitaccen jarumi ne da ke da ƙwarewa a fagensa, kuma ya daɗe yana murza zaransa a cikin duniyar fina-finan ta Kannywood. Jarumin yana da ƙwarewar taka kowace irin rawa da aka bashi a fim. Haka shi ma Musbahu aka Amfara, shi ma jarumi ne da ya daɗe yana taka rawa a masana'antar cikin ƙwarewa da nuna bajinta, musamman a fim ɗinsa mai suna 3x3, inda jarumin ya burge masu kallo sosai, har da ma waɗanda suke ganin ba zai iya taka rawa mai yawa ba, ganin kusan rawa iri ɗaya fi takawa a fina-finai. Amma fim ɗin 3x3 ya sauya wa mutane tunani a kansa, kuma ko a wannan fim da Musbahu ya fito ya yi bajinta ƙwarai da gaske, duk da dai yanzu aka fara jan zaren labarin fim. Akwai jarumi Yamu Baba, wanda ya fara shahara a bidiyon waƙoƙi da yake masu ɗaukar hankali da ke cike da barkwanci. Hakan ce ma ta sa masu kallo da manazarta fina-finan Hausa ke ganin an sanya ƙwarya a gurbinta. Kuma tuni an fara ganin karan battarsa da Mijin Hajiya, inda ya lakaɗa masa dukan kawo wuƙa, kuma a gaban Hajiya ya yi masa barazana, wanda hakan ta sa Mijin Hajiya gaza faɗawa Hajiya wanda ya aikata masa aika-aikar. Jaruma B Safana, wato Bilkisu Abdullahi, jaruma ce da a iya cewa tauraruwar tana haskawa a wannan zamani, ganin yadda take da jajircewa da baiwa aiki muhimmanci. Cikin abin da zan iya tunawa, akwai wani fim ɗinta mai suna Laifin Waye. Masu fim ɗin sun yaba da yadda take nuna ƙwarewa da son ganin ta isar da saƙon da labarin take ɗauke da shi. Kuma ko a wannan fim na Mijin Hajiya kashi na ɗaya, tuni mun fara arba da irin ƙwarewarta, don tuni ta fara baza capacity wajen jayayya da Hajiya akan mijinta ɗan ƙashin gwiwa. Akwai kallo na musamman a wannan gida, don ga dukkanin alamu yanzu aka fara artabu cikinsa. Za mu zuba namujiya cikin kallon ƙurilla na tsanaki don zaƙulo muku dukkanin wani abu da danganci wannan fim. Babban jigo na biyu cikin labarin wannan fim na Mijin Hajiya kashi na ɗaya shine makaranta. Labarin makaranta tun a takun farko ya fara fito da wata takun saka tsakanin 'ya'yan masu kuɗi da talakawa a makarantun masu hannu da shuni. Tsangwama, kyara da gashin kuma da ake yi wa abokan ya'u ɗan ƙashin gwiwa, ɗan uwa ga Mijin Hajiya Audi da abokansa ya fito ƙarara da wani abu makamancin wannan, har da ma yadda waɗanda ke fuskantar tsangwama suke gaza furtawa, wanda wannan babban ƙalubale ne da yara da dama ke fuskanta a makarantu, cin zarafin yara. Za mu zuba ido don ganin irin saƙon da ake son aikewa akan wannan jigo, tunda har yanzu ba a yi komai a cikin fim ɗin ba. Wasa farin girki, in ji masu iya magana. Duk da cewa wannan tsohon labari ne da aka faɗaɗa shi aka kuma inganta shi, amma ba shakka marubuta wannan labari sun yi ƙoƙari matuƙa gaya, musamman wajen zubin kalamai, wato dialogue, da kuma salon isar da saƙon, da kuma dabarun surkulle intercode tsakanin manyan jigogin labarin, da kuma salon jan zaren labarin, musamman wasa da hankalin mutane da kuma ƙwarewar ɓoye jigon labarin a karon farko.
Wasu na ganin kamar an samu matsala wajen ci gaban shiri wato continuity a falon Hajiya lokacin da ta tara 'ya'yanta don mijinta ya fitar da wanda ya masa dukan kawo wuka har ya kumbura masa fuska, inda bayan faduwar Hajiya da likita ya shigo babu wannan kumburin jinin da ke fuskar Audi mijin Hajiya kamar yadda yake a fuskarsa kafin faduwar Hajiya. Tabbas yana da kyau mu yaba kokarin mashirin fim din Mijin Hajiya wato Bin Isa, ganin yadda ya samu da duk wani abu da labarin fim din yake bukata, kama daga zubin jarumai, kayan aiki na zamani, sutura da ire-irensu, duk da cewa mun ga kwarewarsa a fina-finai irin su Mijin Hajiya gajeren zango, Lulu da Andalu, Gudun gara da sauransu. Ko da yake Kamil dan Hausa ya dade yana nuna kwarewa wato professionalism cikin ayyukansa irin su 3x3, dan jarida, Lulu da Andalu, Niniya da makamantansu. Don haka ba abun mamaki bane ganin yadda ya jagoranci nasarar wannan fim. Darakta ɗan Hausa ya yi ƙoƙari sosai wajen isar da saƙon da ke kunshe cikin wannan fim, ganin yadda aka samu haɗin kai tsakanin manyan jaruman da fim ɗin ya tara kuma suka taka rawar gani wajen isar da saƙon da labarinsu ke ɗauke da shi. Ya kuma kula da setin hoto, daidaiton haske da kuma sauti wanda su ne ke tafiyar da fim a ko'ina a duniya. Za mu ci gaba da bibiyar wannan fim domin ganin irin basira da ƙwarewar da ya zuba a ciki don shaida bambancin wannan aiki da waɗanda ya saba yi a baya. Duba da yabo da wannan fim yake samu a YouTube daga sanda aka sanya shi zuwa yanzu, za mu iya cewa fim ɗin ya zo da kafar dama domin ya samu yabo wajen kaso 99% daga wajen masu kallo. A don haka muke fatan ganin fiye da abin da muka gani cikin kashi na 1 a kashi na 2. Ku ci gaba da bibiyar wannan tashar tamu mai suna MSM Hausa TV da ke YouTube da Facebook Amsheliya Media domin ganin ci gaban wannan sharhi da ma tattaunawar da za mu kawo muku da jaruman da suka taka rawa a wannan shiri. Mai shiryawa, mai ba da umarni, kai har ma da dukkanin masu ruwa da tsaki cikin wannan shiri. Fim ɗin Mijin Hajiya dai ana sakinsa ne a duk ranar Laraba da misalin karfe 5 na yamma a Mijin Hajiya YouTube. Ku je ku yi kallo domin mu yi sharhi tare da ku a kashi na gaba.